hantsi leƙa gidan kowa, rana ta hito gari ya waye. Dandano gyara miya, ilimi gishirin zaman duniya, Sahaba Acadamic, boko dari wai. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة لكل مسلم وقال تعالى تعرفوني ثم تعبدوني فإن لم تعرفوني فكيف تعبدوني. Our mission is to provide high quality education and inculcate in them high moral values. So I am advising parents to bring their children in Sahaba Academy. Well, the mission statement, Sahaba Academy is committed to provide complete and quality education. I am glad and I am proud to be one of the students in Sahaba Academy. Ilimi mai daɗi, Sahaba Academy, Arkilla Layout, ko da kuɗinka sai da rabonka. Sahaba Academy, makaranta ingantatta, ɗaya daga cikin makarantun da muke alfahari da su a jihar Sokoto. Makaranta ce wadda ta ƙumshi ilimin kamar haka: Arabic, Boko da sauransu. Haka zalika koyar da yara sana'a domin su dogara da kansu. Sahaba Academy, idan ka yi rijista da mu, har gidanka za a je a ɗauko yaronka har ya zuwa cikin makaranta. Haka zalika kuma idan an tashi za a ɗauke shi kuma har zuwa ƙofar gidanka. Sahaba Academy, baka neman yaronka da mi zai samu nishaɗi, domin muna da ingantaccen wurare domin nishaɗin yara. Kai dai ka yi rijista da mu a cikin ragusa da kuma sauƙi. I am Malam Ahmed Esfada, Dangi, CEO, founder Sahaba Schools, Arkilla, Sokoto State.